A zashirin gaske tabbas a wannan zaɓe na shekarar 2022 akwai matuƙar cakwake wacce tabbas tana nan. Na tabbata da cewa idan kuna bibiyar mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan channel za mu kawo muku wasu jihohi wanda watakan wannan 'yan takara suka kawo da kaɗan daga ciki. Idan za mu fara muku da wannan ɗan takara ba suna Atiku. Ta farko dai watakan jihar Osun za mu iya ce muku Atiku ya kawo ƙuri'a 343,945. Na tabbata da cewa wannan abu ne wannan tabbas ya girgiza mutane. Yau waje na biyu kuma za mu iya cewa Peter Obi ya kawo ƙuri'a 23,288. Shera biyu Musa Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 713. Shi wannan aka fi sani da Atiku ya kawo shi. Kamar yadda kuke gani shi kuma Atiku za mu iya ce muku ya kawo ƙuri'a 354,366. Na tabbata da cewa a jihar Osun tabbas ya yi matuƙar bajinta sosai ko kuma mu ce an matuƙar lashe ƙuri'u sosai ta yadda ƙuri'ar ta su kusan ta zo kusan ɗaya da shi da Bola Ahmed Tinubu. Shi a jihar Kwara ko idan muka duba da cewa Tinubu ya kawo ƙuri'a 263,573. Shi kuma za mu iya ce muku Peter Obi ya kawo ƙuri'a 31,186. Na tabbata da cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 3,141. Atiku shi kuma ya kawo ƙuri'a 136,909. Tabbata wannan ƙuri'u ne wannan suka kakkawo a cikin wannan jihohi guda biyu. Na tabbata da cewa kanku kuna kallo kuma abubuwan tabbas suna tafiya da ya kamata. Shi dai idan muka duba muka yawa da kan jihar Odunto, na tabbata idan muka duba da jihar Odunto na tabbata da cewa shi kuma wannan watakan ɗan takara wannan aka fi sani da Tinubu ya kawo ƙuri'a 369,923. Shi da idan aka duba da Peter Obi ya kawo ƙuri'a 44,405. Idan muka duba da Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 930. Idan muka duba da Atiku ya kawo ƙuri'a 115,463. A tabbata da cewa idan kuna bibiya da wannan channel zan so masu yara su danna mana kalmar nan ta alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna ƙara ba mu ƙarfin gwiwa kuma kuna yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da na fi domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan ayyuka. Zan so masu su ci gaba da mana sharing a kowane lokaci. Idan muka duba wata kanta wannan jihohi wannan kuka gani guda biyu wata kan Delta da kuma Imo, na tabbata da cewa idan muka duba da jihar Delta Tinubu ya kawo ƙuri'a 3,840. Idan muka duba da kuma zamu Peter Obi ya kawo ƙuri'a 12,889. Idan muka duba da Rabi'u Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 56. Idan muka duba da Atiku ya kawo ƙuri'a 8,599. Idan muka waya jihar Omo na tabbata da cewa shi kuma watakan Tinubu ya kawo ƙuri'a 613. Idan muka duba shi kuma Peter Obi ya kawo ƙuri'a 28,927. Shi Rabi'u Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 129. Shi Atiku ya kawo ƙuri'a 1,318. Idan muka duba da wannan jihohi tabbas ya yi matuƙar ƙoƙari. Shi jihar kuma Yobe inda za mu iya ce muku watakan Tinubu ya kawo ƙuri'a 151,459. Idan muka duba da Peter Obi ya kawo ƙuri'a 2,406. Idan muka duba kuma da Rabi'u Kwankwaso ya kawo ƙuri'a 18,270. A tabbata da cewa tabbas ya kawo ƙuri'a. Idan muka duba kuma da Atiku za mu iya cewa wannan bangaren ya bukwa tun da ya kawo ƙuri'a 198,567. Tabbas wannan abubuwa ne na mamaki wannan tabbas. To dai a yanzu dai tabbas mun gama kawo muku sakamakon zaben yadda iya wakana a wa'annan jihohi. Shi dai ku ci gaba da bibiyar channel nan domin za mu ci gaba da kawo muku da yanayin da jihohi suke ciki da kuma yanayin ƙuri'un da aka watsa musu. To dan so ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin hakan ne ke ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din ko kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wannan muke kawo muku kuma kuke jin su kuke jin daɗin su kuma kuke yaba da su kuke mana sharing bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da Facebook. Muna ƙara muku godiya muna fata ku ci gaba da bibiyar wannan channel din kuma ku ci gaba da danna mata kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa. Muna muku godiya muna fatan ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din kuma ku ci gaba da mana sharing din bidiyon zuwa group ɗinku na watsa da Facebook domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel din kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika wannan muke kawo muku kuma kuke jin su kuke jin daɗin su ko kuke matuƙar yaba da su. Mun gode sosai matuƙa.